Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da yi muku bayanai da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin su sinadaran da muhalli da kuma lafiyar bil'adama. A yau na zo zan kawo muku wani bidiyo wanda yake nuna yadda ake amfani da kashin shanu wajen samar da iskar hydrogen wadda ake amfani da su wajen sawa motoci domin a guji amfani da man fetur da yake gurɓata muhalli ko danginsa ko diesel waɗanda duk suke gurɓata muhalli. Lallai shanu suna yin kashi mai yawa ko ana iya fitar da sinadarin hydrogen daga gare shi. Shanu guda 120 suna iya fitar da tutu wato wanda ya kai ton 2. Wani kamfani da kuke gani a ƙasar Jamus ya gano cewa wannan abun yana iya jawo muhalli matsala, don haka ba kawai a yi amfani da shi wajen samar da taki shine abin da za a yi ba, sai ya yi ƙoƙari ya ga ya samar da yadda za a dinga amfani da wannan tutu wajen samar da gas ɗin hydrogen. Da farko ana juya shi wannan tutu a samar da biogas. Abu na farko kenan da wannan kamfani suke yi. Daga nan kuma sai a sake juya shi a samar da green hydrogen wanda ake sawa motoci wanda yake mai tsafta. Da wannan ton 2 na tutun shanu ana iya samar da 100 kg na sinadarin hydrogen.